Ni ma da Walid ka rika kira na. Walid. Wato maza kana ji? Ina jin ka. Ake lissahi a rayuwa gaba ɗaya. Lissahin me kake? Ni na tsakanina da kunan gaba ɗaya na hiku lissahi. Ko ba ka gani ba ne? Kawai kawai lissafi ne. Na gode ma Allah shi yasa nake jin daɗin zama da kai. Kwana biyu za ka ga wani lokacin ban zama ma. Bani nan bani waccan kasuwar bani waccan kasuwar. Ka san dalili? Adashe nake yi. Adashe? Eh. To amma adashen sati nawa da fara shi? Gaskiya an daɗe. Wasu ma sun kwakwasa amma a kwasai ba a yi rabi ba. Amma ni sati na gaba nawa ne kwasa ta ce. A nan dai to akwai kuɗi. Kaga in ka kwaso mu ma ya kaɗan sama wani abu saboda ka san me yasa muna zaman bai. Me yasa yana kake kwana shi? Kullum hankali wa hankali da kuma ka san mu sai ƙara ba ni kwana duniya. Idan ranar kwasa ta shi wanda na mu tana da haba hawa da bani ce idan na kwasa zan yi da Da Allah. ko kuma ki samu kalatta sai da kaga na sai da kalatta na sai da agwagwata na sai da talatalanta kai yanzu maganar da ake tinkiyar ta masa ta kasuwa A to shikenan sai ka biya ta. to zan biya ta mana tunda kuɗin suna da yawa A to kuɗi ne wannan ka sosai san mi ban gane na innan mu bane ya fi kuɗi na Lafiya? lafiya ya ne wallahi da shi muke a dacen Allah wallahi da shi muke shi wallahi shi ma bai kwashi na shi ba daga Wannan ba abu farin ciki bane. daga na kwasa sai Allah shi ka jira kai ba daga na ruwanka. kwasa sai shi ya aka yi ne Wai maza kai ina uwa da adashi. wa adashi Uwa adashi talatu. wa adashi talatu mutumiya ta Amin. ya aka yi Ka san da yanzu kwasar ka ce kuma kwasa ta ce albishirinka. goro Yanzu haka tana asibiti. Tana asibiti ba nan da nake ga maka yanzu haka ba ta ciwon kai ne ko malaria Ciwon kai ba ma ta gane mutane. ba ta gane mutane Ba ta gane mutane. Ni ma da Walid ka rika kira na. Walid Abdullahi kira na Walid zai kira na. Ni gabaki ɗaya ma na ci bashi. ta yi bayani ina ta aje mana kuɗaɗen mu ta yi bayani Ina kai bayani. mu tace bayani mu tace Ya zama bayani cikin ɗaki. Roba da na sai da roba na cikin roba roba na san cikin kasa na san cikin kasa